soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mace muku tarya bana cikin bege. Assalam salamu alaikum ne, ku zo na ba ku labarin so ne, yadda soyayyo mun kamu ne, har na kai gana kasa sabunne. Ku biyo na ba ku labarin yadda soyayyo mun. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mace muku tarya bana cikin bege. Wata rana na je aiki ne, waka na je a selfie studio ne, da mu ji muku tarni da lawal zaune, sai na ga wata yarinya zaune, sai na je gare da na ce sannu sai ta amsa min. Sa'ilin karatunta take, na tsaya kallonta nake, na rasa yaya ne ma zan yi, dan ta gane nisanta nake, na tambaye ta sunanta ta ce sunanta ummi. Na cikin bayani kan so ne, ta shige gida ta bar na anan zaune, zuciya ta sai ta hauyin saka ne, me yasa gare ni ta yi hakan ne, so na ba ta yi koko dai gwaji take mun. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mace muku tarya bana cikin bege. Na gurin yan ji na yi zaune, sai kwa ga ganin ta yaro ne, na ce da shi kira mini ummi ne, ya waiwayo ya kallon fa ya ce ne, sannan ya ce da ni a gidan nan babu ummi. Ana cikin hakan sai kuma gata, da ta zo gurin ta kallo fuskata, sai na ce tsaya ban amsa ta, da murmushi ta ce mini ita zata, Islamiya take koyarwa hakan a ce mun. Muna cikin batu sai aka aiko, umman ta ce ta aiko mata samo, ƙarshe na ganta ma sanda ta leko, da hangi yar ta gata da wani bako, batun da umma ta yi mata shi ne na gane ummi. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mace muku tarya bana cikin bege. Ta ce da ni karatu ne zata, ta ce ka ji dai bayanin ummata, ka bar ni in na dawo makaranta, ka zo gare ni za ka ji amsata, ku biyo ni don ku gano amsar da za ta ce mun. So